Mallakin zuciya ba wanda zai so rabo da masoyi in kai shakuwa ba nisa da juna. Soyayya ce ta dame mu, ta sami yin ƙaura, ƙarshe mu guje mahaifar mu. Kishi akan wanda ranka yake so yana cikin ranmu, cikin dare ko da rana. Zuciya, mallakin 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 zuciya. Kishin masoyi kayo in za ka yi banda mai muni, kun san ita zuciya ta so take nuni. In har ta fara son na farko dai rike wannan, na biyu kuma wannan wayar na kawo maka ne saboda mu dinga waya, sannan kana waya da ƴan uwa da abokan arziki. Wannan takardar kuma ka bari idan ka je gida sai ka bude, zaka ga abin da yake ciki. Shikenan zan je da wannan, amma gaskiya wannan zaki rike. Ban gane me kake nufi ba. Saboda akwai matsala, a gaskiya umma ba za ta yarda da rike ba, amma ina godiya an sa. To waye ga maka ka haka kawai na kawo maka? To kafin ka maka sai da na tambayi umarnin umma tukun ta ce in kawo maka waya. Kenan kina nufin wai kin ma umma magana kuma har ta amince? To shike da yanzu akwai layi a waya. Na yi maka saving number na. Ka kira ni sai mi waya. Soyayya ce ta dame mu, ta sami yin ƙaura, ƙarshe mu guje mahaifar mu. Kishi akan wanda ranka yake so yana cikin ranmu, cikin dare ko da rana. Mallakin zuciya, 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 mallakin zuciya. Kishin masoyi kayo in za ka yi banda mai muni, kun san ita zuciya wani ta so take nuni. In har ta fara son wani zuciya ba ta janjani, kishin masoyi da gona.
san me yarinya nan masa take. Amma umma idan na ji ina son ta umma anya ban yi ganganci ba umma. Ki duba fa ki gani, ni gani nake umma yar aikin gidansu ma umma ta fi ƙarfi na ballantana ita. Ka daina kallon wannan, so fa kamar takobi yake. Yayin da ya soki zuciyar mutum zai ga a duniya ba abin da yake so sai wannan abun fa. Saboda haka wallahi son ka take, da gaske tana son ka. To umma za mu duba mu gani. Kin san abin tsoron duk da ita ba ruwanta, kin san mata masu 'ya'yan masu kudin nan sai a hankali duk da ita ta fita daban, amma Allah ya shige mana gaba ko umma. Ka daina tsoro, in Allah ya kaddara da abu baka isa ka hana ba. Wannan rashi na Allah ne, samu ma na Allah ne. A kullum mu danga dogaro ga Allah, ai mun goda Allah. Mun zata hakan zai yi? Na mu jarraba mu gani. Kuma ni akwai wani abin da nake gani a wurin yarinya, amma to me kenan umma? kai ma nan gaba kaɗan za ka gani da idonka. To umma Allah ya sa mu ga alheri, Allah ya sa mu ga alheri umma. Na ga sakonki, sai dai nake ganin kamar akwai matsala saboda wasu ya karki manta ki duba halin da muke ciki, ki duba yin mu ba mu da shi sai a hankali, kuma ga kina ganin ke ne kike da wani duk wannan ba damuwa bane ba. Ai ni ma na sani kuma duk na san abin da yake faruwa. Kar ka damu, ni ba wani nauyi zan dora maka ba. Kawai ni dai ina so ka gane ina son ka ne kawai. Amma me kake so ka gaya min? Kana so ka ce ban maka bane ko kuma baka so na? Ko kaɗan ba haka yake. Fauziya, idan na ce ba na son ki, na yi wa zuciyata ƙarya. Ina son ki. Ta shi kenan. Yanzu dai kana nufin ka ce min kana so na. Amma ni ina da wata halayya guda ɗaya wadda maza suke yin korafi da ita. Irin halayya ke? Ina da zafin kishi. Kishi? Hello? Okay? Aha. Shikenan, ba damuwa, na ji daɗi sosai. Amma yanzu abin da zai faru, zan je in dawo. Idan na je na dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. An dawo lafiya.
Allah. Me ya faru kuma? Ke baki ga abin da kike yi ba? Baki ga munafurcin da kike yi ba? Kina wani kallon mun saurayi har kina wani mai dariya, kina wani kashe mai ido. Iska tana wahalar da mai kayan kara. Saurayi naki very nice. Kyakkyawa son kuɗi. But ni matan aure ce ko in ce matan. Duk da haka ya mun sai me ko za ki yanka ni. Ke? Ni ke fara magana banza? Me haka? Wallahi ne. Ni za ki mara? Wallahi sai na rama. Wai me ke damun ki? Wallahi ka kyale ni ba ruwa. Sai ka yi mini da ita ba abu. Bata in wa 'yar iska duka kuma in kwace mata kai kuma in gyara mata zan. Bata idan tana ji da gigiwa in sauke mata. Haba gabar Allah. Ki hakuri. Me haka? Bai kamata kina irin wannan ba. Ita baka ji abin da take faɗa ba? Idan ita mahaukaciya ce sai in nuna mata ni na fi ta hauka. Wannan iskancin da ta min sai ta san ko ni wace sai dai in bana numfashi. Idan da a ce matarka ce wallahi sai na raba. Na ga halamun mijinta ce ne kai. Yarinya bata san wuta ba sai ta taka. Taimake ni da sadaka. Me ya kawo ki? Duk abin da kai sai nema. Sai na hana ka jin daɗi a cikin wannan gari. Yara na kuka cinye mana a can. Dama nan gurin kika zo kika zauna muke ta bulayin neman ki a ciki? Ka gama ci min mutunci? To ka jira. Ɗan liman ɗan mai gari, a Allah ya sa ɗan Zariya ne. Ni kin gana musu kamar da 'yan ƙauye? Dan na zo garin ku? Garin Bokolo. Garin Bokolo. To, me ya faru? Ko kana da wata yarinya da kake so ne zaka aura? Babu wanda bai san ki a garin nan ba. Domin duk wanda ya arangama da ke a garin nan, kin sani sai sun kashe ki. Wallahi na san garin mu akwai mayu, amma haƙiƙa ni ba mayya bace. Ka yadda da ni. Wannan da yake a cikin gida yana aikin mata, ni ba mu ne dajin. Dakata, wait, sakon sarkin aljanu yake zuwa. Gaskiya ban ji daɗin wannan kalmar da ka furta ba, bai kamata ka faɗi wannan maganan ba, haba. Muna jin daɗi da abubuwan da kuke bayarwa irin wannan gudunmuwan taku. Sai na hana ka jin daɗi a cikin rayuwarka na cikin wannan gari. Garin Bokolo. Yanzu fi sabilillahi mai amini ya muku da kuka tsane shi. Kin san cewa fa shi so idan Allah ya daura maka son mutum bayan da za ka yi. Da Allah rufe min baki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Garin Bokolo. Zan baka wannan zoba. Yana da matukar muhimmanci a tare da ni. Ni dai wannan zoben nake so a bani. Idan kuma ba za a bani ba sai in san matsayina a wurinka. Sai na so zai gani saboda ni ba irin ku bace. To shine ni ma abin ya bani mamaki. Wai dama a irin nan guraren kuke rayuwa? Sai na wulakanta ka kamar yadda kai mini. Gaskiya ne. Hai! Bokolo. Ku neme mu a channel ɗinmu mai suna DASHI Hausa TV a YouTube a duk ranar Litinin da karfe 8 na dare. Ta bani labarinka, sannan ta bani labarin mahaifiyarka. Da kai da mahaifiyarka tana faɗa mani labarin ku sosai da sosai. Kuma na tabbatar da labarin da ta bani ya sa na ji gamsuwa a zuciyata domin kyawawan halayyarku.
Allah Ubangiji ya bar su da ƙauna tsakaninka da ita, kuma zuwanka ya ƙara bani ƙwarin gwiwar sanin cewa ku mutane ne na gari saboda kyakkyawar kamalarka da na gani. Allah ya maka albarka. To amin umma, na gode. Yanzu dai ka kwammace ka je kawo keke na fit da ka shiga mota ta mai da ka gida ko? Kaga ba wannan dai mota ta ce ba ka san shiga ko kuma in ce ba ka so kawai in yi gadon ka ne saboda shegun yan matan nan masu shigen kallon sauraron mutane. To ai wasu sun fi son ma masu turbine fuska. Okay, to shikenan ba komai. Gobe ko zuwa jibi ka shirya za mu fita sai mu je mu shopping saboda tafiyar ka ko? Soyayya ce ta dame mu, ta sami yin ƙaura, ƙarshe mu guje mahaifar mu. Kishi akan wanda ranka yake so yana cikin ranmu. Ya kamata fa a ce yanzu ka koyi drive. A'a ba ne, wanda abin kitin yanzu? Amma ai a bari in samu, kin san samu wani yawa. Ai ka riga da ka samu, tun daga shi ka same ni? A'a ba Allah. Yana. To ai shikenan. Yawwa, dama ina so in gaya miki. Mun samu wanda za ta ringa kula da umma. Kuma kin ga tafiya ta karso. So gobe ma nake so in je in same ta yadda muka yi ko da biyar ta yi a dinga. Okay, hakan ma ya kyau. Ni ma na daɗe ina tunanin haka. Amma yarinya ce ko babba? To zan iya cewa yarinya ce sai dai ta taɓa yin aure. Amma ba ta ya rasu. Zan iya zuwa ganta? Shikenan ne. Shikenan ba damuwa mu je. Soyayya ce ta dame mu, ta sami yin ƙaura, ƙarshe mu guje mahaifar mu. Kishi akan wanda ranka yake so yana cikin ranmu, cikin dare ko da rana. Zuciya, mallakin zuciya, mallakin zuciya, mallakin zuciya, mallakin zuciya, mallakin zuciya,
ai ba komai bane wannan. Sai na kai ke kaɗai ina mutumin naki. Yanzu zai karaso yana da karaso. Ko kun yi dai halin nan namu. Kai umma, ki ce ma har kin gano mu kenan. Yana da karaso, zai karaso. Ki daga saboda kishin yayi yawa. Kin ji? Ziyata. Kai kuma ina yin addu'a sosai, amma ke ma ina roƙo ki taya ni da addu'a. To insha Allah zan yi iyakacin kokari. Na gode. Ki dinga samun hutu, ki nemi fiwa ta mai sanye ki sha. Sai zuciyarki ya sanye. To shi kenan, na gode. Yawwa sanni. Wato labarin da kamar da ya sa ni daɗi sosai da ya san labarin. Za ku da kuke cikin zama da ya ce ba? A yi ma fara mu. Sai zai ake a labarin. A kashe ma a yi labarin da zafi da suka bai da a yi na tare da ne da sha. Assalamu alaikum. Sarauniyar matan da duniya. Barka da wannan lokaci. Wallahi kamar kin san yanzu da nake so in kira ki. Wallahi ina son in miƙa godiyata a gare ki sosai. Na ga sako, na gode Allah ya saka da alkhairi. A'a, wallahi dole wallahi dole in gode. To ai ni godiya ta a gare ki ba za ta taba ƙare ba. Wannan kulawa haka wallahi. Okay, yawa da Allah ina so in gaya maki, da Allah idan kin je wajen umma ina so da Allah ki haɗa ni da ita, saboda tun da na zo ban yi waya ba kuma na san ta damu, ni ma na damu. Ok, to shi ke nan, na gode. A'a, karki damu wallahi, wala karki damu. Ina ma suka ga fuska, ina ma suka ga fuska. Karfa ki manta kamar yadda nake gaya maki cewa ki ɗaya ce na baiwa makullin zuciyata. Kuma tun da kika shiga na kulle, kuma ba zan taɓa buɗe ma wata ba. Na yi alkawari. To shi kenan, karfa ki manta don Allah ke baiwa umma. Ok, bye. Ok, to zai bin yi waya. Lallai kuna ji da juna ko? Wallahi soyayyar nan ta fita da banci. Wallahi ni farka kuma ni sun gama a cikin su da. Ga sha na ta kudin da ma take ba mu. Amma mutum ya wannan budurwar taka tana da kishi ba. Mallakin zuciya ba wanda zai so rabo da masoyi, amma kai shakuwa ba nisa da juna. Soyayya ce ta dame mu, ta sami yin ƙauna, ƙarshe mu guje mahaifar mu. Kishi akan wanda ranka yake so yana cikin ranmu, cikin dare ko da rana. Zuciya, mallakin zuciya, mallakin zuciya, mallakin zuciya,
kishin masoyi kayo in za ka yi banda bai muni sai ita zuciya ta so take nuni in har ta fara san wani zuciya ba ta janjani. thank you